Musan mahimmancin alƙawari. Dukkan wanda yake musulmi ya kamata ya san nauyi na alƙawari. Saboda sanin mahimmancin alƙawari, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin nauyin da alƙawari yake tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi alƙawari da wani bawan Allah har tsawon kwana 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiran wannan bawan Allah inda suka yi alƙawari. Wannan bawan Allah sai ya tuna, ya ce bari ya zo ya ga Annabi yana nan. Ko da ya dawo ya samu Annabi a inda suka yi alƙawarin, kwana 3 fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiransa saboda sanin mahimmancin alƙawari. To ya kamata dukkan wanda yake musulmi idan yayi alƙawari yayi ƙoƙari ya ga ya cika alƙawari, domin rashin cika alƙawari, 'yan uwa, wallahi laifi ne babba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mu kiyaye